Amina, kina ji? Shi fa Bahaushe yana ɗauki mace in dai har ba ta wahala a gidan miji to ibada aurenta ma bata cika ba. Haka ne wallahi ƙawata. An fi so a ga mace da tsohon ciki tana daka ko tana surfe. Idan kika duba jikinta kuma wallahi babu abincin arziki a jikinta. Wannan shine ibada yanzu a wurin mazaje. Ni ma fa muna ta rigima da oga. Nayi ya ɗauko min mai aiki yaƙi. Ni kuma na nuna masa aure ya kani da soyayya ba aiki na zo yi gidansa ba. Bashi in ya ji uwar bari shi da kanshi zai ɗauko. Ma in sa bakin salati. Ok, to ka samo min anything swallow haka shi nake sha'awa. Amma da Allah kai sauri, don wallahi yin wani ke ji. Diko. Kaga ba dabara ba ce. A ce kana da aure. Kullum sai ka zo ofis wai ka ce za ka yi breakfast. To me amfanin abincin da kake siya ka aje a gida? Gambo, ka riga da ka san halin Amina. Ba sai na tsaya na maka dogon bayani ba. Amina? Kai kake aurenta ko ita take aurenka? A ƙarƙashinka take. Kai ne kake da makullin iko da ita. Da haka kai kamata ka ce ka tsara duk yadda kake so a gidanka ya tafi. Gambo abin da ba gane ba shine Amina ba ta fuskanci aure a yadda yake ba. Ni kuma ba na son yawan jayayya da ita. Shi yasa kawai nake barin ta. Okay fine. Wani mataki ka ɗauka? Gaskiya dai a halin yanzu ina tunani. Tunani? Ka san cewa tunani yana haifar da cutar depression ko? Kuma da ƙarshe me zai faru? Za ta hallaka ka, to kai gaggawan ɗaukan mataki kafin wannan abin ya cutar da rayuwarka. Ok, fine, shikenan. Insha Allah zan yi ƙoƙarin yin hakan. Beta. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Amina, baki ji hundina ba ne? Na ji mana ya labai me faru. Amma gani na ya kamata ki je ki karɓa kayan da na zo da su sannan ki buɗe min gidan shigo da mota. Ina mace ina buɗe gate ya labai. Kai ma ka san ai ba abu bane da zai yi ko? To shikenan. Amma dai ya kamata ki zo ki karɓa kayan da na zo da su ko? Na ji daɗin zaman da ni a nan ne, shi yasa ban tashi na ansa ba. Kada ka zarge ni fa da laifin da ban aikata ba. Shikenan. Kin kyauta.